abubuwa guda 5 wanda mata suke yi a lokacin da yaudara ta fara shiga tsakaninku ko kuma suka fara yaudarar ka dan kawai gudun karka gane cewa suna yaudarar ka. Na ɗaya shine za ka ga a lokaci guda yarinya ta canza maka duk wata soyayya da take maka a baya za ka ga ta ninninka shi fiye da yadda take yi maka a da. Wannan a lokacin da mace ta fara yaudarar ka kenan ko kuma yaudara ta fara shiga tsakaninku nake nufi. Wannan laifin da take aikata maka a boye shi yasa ta ƙara ninninka yadda take nuna maka soyayya fiye da da. Me yasa? Dan kawai karka gane cewa tana yaudarar ka. Za ta dinga kiranka a waya fiye da yadda take yi da. Marmashi da dariya da take maka zai karu fiye da yadda take yi maka da. Idan budurwar taka ta kasance mai yi maka girki ne, za ta dage wurin yi maka girki fiye da da. Tambaye ni duk wannan kyautatawar saboda me yasa take yi maka? Duk saboda ta nuna maka komai daidai ke tafiya a soyayyar taku. Shi yasa take kyautata maka. A wai tana yi maka haka bane saboda lokaci daya ko kuma kwatsam ta ji soyayyar da take yi maka ta karuwa. Sai duk dan tana son ta boye duk wata kitamurmura da take yi maka kai baka sani ba. Na biyu shine za ta kasance mai ba wayar ta tsaro kamar ranta amanne yake da wayar nan, ba za ta bari ka taɓa wayar ta ba ta bari ka ga wani abu dangane da wayarta ba. Za ka ga ba ta barin wayarta sakaka har ka samu dama ka ɗauki wayarta. Za ka ga fuskan wayarta kullum ɓoye shi take yi, kullum wayarta a kulle take da security kala-kala. Kiran waya kullum a private yake, messages ma goge shi take yi, ga aikin canja password kullum. Yau wannan password ɗin ko za ka ta canza shi. Idan budurwarka ta mayar da wayarta wani abun sirri wanda ba ta so ka gani to maganar gaskiya a wannan wayar ake ɓoye maka wata gaskiya da ba a son ka sani. Na uku shine yadda take gudanar da rayuwarta. Kwatsam sai ka ga canji, sai ka ga ba ta yi bacci da wuri ba, kullum ita ce Allah, ita ce wancan, ita ce wannan, ita ce wannan, ita ce wannan. Lokaci guda sai ka ji ta fara ambato sabbin sunaye, sabbin abokanai, sabbin labarai, ka rasa daga ina wannan suke zuwa. Ba iya lokaci take kokarin ta kirkirar wa kanta ba, a'a har da kokarin ta kirkirar wa wani wanda baka sani ba lokaci. Na hudu shine halayyarta da mood ɗinta za ga suna saurin canzawa. Dan kankanin abu za ka yi mata shikenan za ga ta fusata. Za ka ga ita kullum komai ta yi daidai ne, kuma kullum cikin kare kanta take, ita ba ta laifi. Za ka ga ita kullum kokarin da shine ta nesanta da kai, sannan karamar tambaya za ka yi mata shikenan abin zai rikide ya koma tashin hankali da bacin rai da musu. Za ka ga tana yin iya kokarinta dan kar wani soyayya ko wani shauki ya shiga tsakaninku a lokacin da kuke hira ko chat ko kiran waya. Tambaye ni duk me yasa take yin haka? Saboda ta riga ta ba wani shauki da soyayyar da ya kamata a ce kai za ta bawa. Wannan shirin da janye jikin da take yi maka ba wai fa gajiya ba ce, a'a soyayya da shauƙin da take ji a ranka a kanka shine yake raguwa a hankali a hankali. Na biyar shine za ta kasance mai son sai ta gamsar da kai akan wani abu. Duk saboda me? Saboda ka dinga kallanta a matsayin mace mai gaskiya. Za ga tana faɗa maka wasu ƙananan abubuwa duk dan saboda me? Saboda hankalinka ya kwanta da ita. Irin labaran nan da za ka kamar na soyayya ne, duk saboda me? Duk dan saboda ta janyo ka a jikinta. Amma duk wannan abubuwan da take maka na banza ne, saboda duk tarko ne dan kawai karka zurfafa tunaninka har ta kai ka gano wani abu kuma ka gano cewa ba ta da gaskiya ko wani abu da take boye maka. Za ta dinga boye maka gaskiya a ƙarƙashin wasu ƙananan abubuwa wanda hakan fa ba inda zai kai ku. A ƙarshe dai ita fa yaudara ba wai da iya ƙarya take farawa ba. Tana farawa ne da ƙananan canje-canje ko kuma sauye-sauye wanda ka nuna a halin ko in kula. Idan soyayyar take tsakaninku da budurwarka lokaci ɗaya ta canja, ka daure ka saurari abin da zuciyarka take faɗa maka. Dan na tabbata zuciyarka ba za ta taɓa faɗa maka ƙarya ba. Saboda ita yaudara sai ta nuna maka wasu alamomi kafin a yaudare ka. Don haka ka mayar da hankalinka. Full video yana YouTube channel ɗina, link yana comment section. Dan Allah a yi sharing dan na sha muguwar wahala wallahi kafin na haɗu muku wannan bidiyon. Allah ya samu dace.